اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره وامتداده العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أما بعد هذا من يمن المعلومة لمن نقوم بها بأفركة مسؤول مجموع شباب التجارية الإسلامية كنت أتكلم بطمع لهم wanda ya gabatar da almajirinsa shi ne a sheikh Muhammad Iklik Said zuwa kan babban malaminmu sheikh Said Muhammad Jibril wanda muka sani da malam Uba da hadirin masu sauraronmu na kusa da na nisa muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kuna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda cikin ganin damarsa ya tattara mu a wannan fikirin mai albarka ba don saboda komai ba don mu tunasar da kawunanmu abin da zai amfane mu duniya da lahira alhamdulillah maluma sun kallafa muna yin magana a kan wani abu mai muhimmanci shi ne za mu yi magana a kan makarimul akhlaq shi ne ɗabi'u wanda yake kyawawa wannan ɗabi'u kyawa wannan kusan duk wani matsayi da mutum da ya samu a musulunci babu shi yana ya zama aikin banza saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya gama duk wani abin nan Allah zai masa sanda Allah ya rantsa akan irin wannan ɗabi'an nan da ya tattara a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim ya rasulullah kai kana kan wata tabi'a wanda yake mai girman gaske sai da Allah ya takidi ya rantsuwa akan wannan tabi'a makarimul akhlaq malum ma hukumi ibadanka malum ma sun kasama wannan ibada gida uku akwai al-ibadatu akwai al-ubudiyya akwai al-rubuda maluma sun ce rubuda shi ne wanda yake ya fi sauran bin buga ko da kai ka kai na matsayin ibada ba ka da kyakkyawar alaka da mutane to aikin banza ne dalili akwai wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa fadl yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya rasulullah wata mata ne wanda Allah ya yassare mata ibada idan dare ya yi tana yawan nafirfiri har gari sai ya waye idan rana ya yi mana gari ya waye ba za ta sake ta ci abinci ba za ta kama azumi kuma tana yi sai wannan sahabin da ya ce manzo Allah sai ya ce wa tana da wani mummunan hali menene mummunan halin da sai ya ce hiya tuzi jiranaha bilisaniha ita wannan boyan Allah nan tana cutar da makwabtanta da halishinta yakan doki zagi yakan doki mummunan lafazi a kan wanda bai aikata ba yakan zamo maganar mutum a bayan shi abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha innaha min ahli dar aw hiya min ahli nar aqwa wai ba alheri cikin rayuwarta gaba daya saboda me ita tana cikin mazowa wuta kaga dai ibada da yawan ce mutum na kiyamun laili akwai falalar da yake bacci kiyamun laili kawai in za ku da ma falalar shi ba iyaka sannan za ku gada muka azumi na tawaffi banda na ramadan in za ku gama muka shi ma maka falalar shi ba iyaka amma Allah ya tattara duk albarka ga azumi ga kuma kiyamun laili amma saboda makwabtanta ba su huta da ita ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wanda tana cikin mazuwarta Allah ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ne Abu Hurairah ya rawaito yana cewa wa innama bu'istu
ليه تمي وكارم الأخلاق ليه من ظل ما لما سوتش النجاة بكلمة إنما يفيد الحصر شيله ما أنا أبين من ظل الله يزوي والنم أبين كم من ظل الله يزوي يا زوني يا تشكا وشكا والنبي هو والنيك ما شكا وما شكر ما شيني وقال انا عليه صلى الله عليه وسلم وشكا لي بشكا سامتك يا سكاني سو ايا ينا في بيتا النبي موسى اكل النبي محمد وانا كما ينا في بيتا النبي محمد اكل النبي موسى شيشي وانا كيغني النبي محمد يأكل النبي موسى da yaji wancan kalmar da bai daji ba sai ya yi mali da ya yi mali sai labari ya gauru annabi sallallahu alaihi wasallam don baya lafiya sai ya ce na ce annabi musa ya fi ka ne ya sa ya mare ni sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tufaddiluni ala musa aw la tufaddiluni bayna al-anbiya ku bar fifita ni cewa na fi annabi musa ko ku bar fifita ni cewa na fi sauran annabawa abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana a nan duk wani annabin da ya zo a duniya ya san shi ne wa ya san matsayin da yake amma da ya lura ya zo ya koyar da kyakkyawan ɗabi'a ko kyakkyawan alaka shi ne ya gwada mu wannan bai yi daidai ba domin shi wanga abinda Allah ya sa ya sani kenan annabi Musa fi annabi Muhammad da kuma da gangan ya yi shi mu ce kusan ya rinda wannan kuma shi gaskiya ya fari amma da ya kamata ya yi wancan uzuri saboda rashin sani ya kawo shi zuwa ga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar cewa na fi annabawa ku bar cewa na fi annabi Musa a nan malam masu ce akwai karatu shi ne mai tawali'i manzo Allah ya yi in dai sunan mutum halitta in ka fidda Allah komai na kasar annabi Muhammad amma saboda a koyar da kyakkyawan ɗabi'a a tsakanin mutum da dangon shi har tsakanin mutum ma wanda yake kana ga baka san shi ma ba ko da ba musulmi ba ne idan mun shiga da mu sallah da farko bayan mutum ya niyya zai kabbara Allahu Akbar ba wani wanda ke da haƙƙi da za a saurara a nan sai Allah tabaraka wa ta'ala kana karewa da yake za ka shiga cikin gimgimu ne sai ka fara da aminci assalamu alaikum wa rahmatullah malum masu ce da maka ishara zuwa ga musulmi assalamu alaikum wa rahmatullah abu ishara zuwa ga wanda ba musulmi ba kana gona a duniya da aka saboda lafiya da kowa da komai sa'ana wa nabi sallallahu alaihi wasallam an tambaya na Aisha menene ɗabi'ar manzo Allah sai ta tambi wanda ya tambaye ta baka karanta alqur'ani ba ne idan yace na karanta yace idan kana karanta alqur'ani za ka sinci ainihin ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'a ne na alqur'ani qur'ani yana ce mana kamar da muka jawo innaka la ala khuluqin azim shine ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke kai yasa yake faman ya koyar da irin wayan da ababin da ke tafiya sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin wani hadisi kamar da aka samu riwaya ga Mu'adh yana cewa inna Allah haffa al-islam bi makarim al-akhlaq wa mahasin al-a'mal Allah tabaraka wa ta'ala ya lullube musulunci da kyakkyawan ɗabi'u sannan kuma ya kuma lullube musulunci da kyakkyawan ayyuka menene kyakkyawan ayyuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya hore shi aka ce ya rasulullah khuzil afwa karki rogo duk wani wanda ya maka kayan karar wani domin karshen aya ya ce wa arid an al-jahilin kuzil afwa wa amur bil urf wa arid an al-jahilin ba zai yi mutum ya gane kai ne wa manzon Allah sani na hakika ya yi da mai kawai karin ka afwa sannan bayan da wannan kuma ka yi horo da kyakkyawan ayyuka sannan ka kauda kai ga gurin jahilai wanda ba su gane ka ba ba su fahimci addinin musulunci ba wani ranar balarabin kauye ya zara sai annabi sallallahu alaihi wasallam na wazi sai zo na tare da sahabbai yana zo tare da sahabbai da fusari ya kama shi sai ya kewaya ya je farfajiyar masallaci kamar farantar masallaci sai ya yi fusari
sai sahabai suka tashi kan shi kamar za a rufe shi da duka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace tare shi mana innama bu'istum muyassirin wa la tab'asu mu'assirin an haiko ku ne saboda ku zama masu sauƙaƙawa a cikin lamari dalili mutum mai cikakken hankali ba zai fi sani a inda mutane ke amfani da shi ban galle kamar masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku nemi buga ɗaya ku kauda wannan fisarin da aka nemi buga ɗaya aka kauda wannan fisarin da shi wannan bawan Allah shi ya ga alamar ai in ba don annabi Muhammadu watakila da namun shi bai isa shi ya ce Allahumma irhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan wai ya ubangiji ka yi jin kaina ni da annabi kawai saboda kada ji gan kowa banda ni da annabi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa ajabta lillahi wa sa'ata kasari wa Allah abu wanda yake mai yalwa kaga inda wannan balarabin nan ya sani shi yasa ya ce wa wai balarabin kauye inda ya sani da ba zai wannan ba sannan idan mutum ya san musulunci akwai abin da ake bukata ya fadi shi ne shahadatai ne su ne na farko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah da farko na farko hakkin Allah ne shi kare shi ya cancanci bauta na biyu da yake da aka zo cikin mutane annabi Muhammad ko shi ne asulun nas shi ne asalin mutane shi yasa an za a bada umarni mai nauyi annabi ake fara kira ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda ya ayyuha an-nabi ya kai babban wannan babban annabi idza tallaqtumun nisaa shi aka kawo damiri na jami bai ce idza tallaqtan nisaa ba saboda idan lamari na da girma shi a fara ba annabi umurni a takaice da annabi ake amma wal muradu ummatuhu al'ummarsa ake nufi da irin wannan maganganun al'ummarsa ake nufi da irin wannan maganganun idan misali mun koma suratu abasa misali Allah tabaraka wataala da manyan kawunai suka zo fama annabi ne sallallahu alaihi wasallama su samu su shiga musulunci sannan ga wannan makafo kuma yana ce manzo Allah ya rasulullah ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai sai manzo Allah bai tauka wannan makafo ba yana ji da waɗanda manyan kafirai da Allah zai yi zance da manzo Allah da manzo Allah yake amma shi aka kallaba zance yana cewa abasa wa tawalla abasa damiri ne na gani abasa ya daure huska wa tawalla ya bada baya shi ma da masu cewa da haka ma ta ce abasta wa tawallaita wato ya rasulullah abasta ka daure huska wata wallaita sannan ka ba da baya an ja akal a'ama saboda a'ama wanda ke makamu ya zo maka amma sai aka share gaba daya ana magana da annabi ana magana da mu amma a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa duk abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo koyarwa ana fara kama annabi ne don mu yi koyi da annabi shi yasa idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba zai cika ba shi ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah sannan wannan abu ya cika da sallah da zakka da haji da azumi shedu wayan ga abu bin ne shedu ne da wayan ga abu bin da mutum zai ce zai sallah amma bai dar shahadatai ne ba sallan bai yi ba amma ai wani zamanin da aka taba sallan shahadatai ne ba sallah kuma yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana wai kyakkyawan nabiya mahzuratun inda Allah taska ne a wurin Allah idan Allah yana son bawa da alheri sai ya masa baiwa minha daga cikin wannan kyakkyawan ɗabi'an nan shi ka zama shi ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a na farko hadisin da muka ja na a ayin da muka ja na usul aqwa ma'lumma da suka yi bayani suka ce shine ma'ana an tasila man qata'aka kada mutum kuna zumunci ko da haka akwai zumunci iri iri akwai zumunci na zallan musulmi da musulmi akwai zumunci na ainihin tsakanin dangi da dangi akwai zumunci na unguwa
idan yana faɗin ya yanke ma kai ka sadar da shi ka sadar da wannan zumuncin ba saboda umarni sannan kuma ka yi rangwami da ainihin wanda ya zalunce ka sannan baya ga wannan wanda ya hana ka kasan ko yana da shi ka ba shi wannan shine kikkiawan shine aikin da musulunci ya zo ya koyar bai ba ka mamaki mutum na sallah a ce a gurin kiyama an kona shi fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al ma'ruf tare da cewa yana sallah amma za a samu kikkiawan dabi'a komin kankantar shi albarkacin wannan kikkiawan dabi'a nan ba za a kona shi ba haka idan mutum kana da kikkiawan dabi'a ba shi ka ibada tuni ba amma da za a samu kana da kikkiawan mu'amala da mutane sa'an nan baya ga wannan kana da tuni ibada to fa bi amani ba ya zama riba iri-iri kenan abinda muka rasa zamantakewa mu kenan shi sa duniya ya rikice gaba daya ga dan uwa da dan uwa ko na jini ko na uwa ko na islama yana ya roki dan uwan shi ya bayar saboda wani biyan bukata za a zauna ku ci abinci tare a kama shawara tare amma da ya bar baya ga wani abu daban ne kakka manta mashi ne yana da Allah yana da Allah sai ya kai lokacin da kai ma naka bukatar ke faman ya biya sai ka ga yaro kankani ya buge saboda kai ma kai ma wani baya saboda kai ma kai ma wani baya yasa a duk lokacin da za ka kawo kyakkyawan nabi a Qur'ani sun za ka ji karshe da aka kyakkyawan kyakkyawan ya fi Allah tabaraka wa ta'ala ke yi Allah na ce mana sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين نفركم أن ننزل على تبارك وتعالى تشوى كوي غاو نيما الجنة كوي غاو نيما غافر الله سودا أي تارد وين غاما بني سودا مصور الله دغاشكي مصور الله سودي مصور شيروا sa'annan kuma su ne masu ajiye hushi su ne masu yafiya sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin Allah yana kyakkyawan sakayya ga ainihin wayanda suka kyautata duk lokacin da za a kawo haka shi ka ga alamun karshe wani abu ne wanda yake mai girman gaske ake yabo daga cikin shi ne su uzan mununan zato tsakaninmu da juna maluma suna cewa wai ka kyauta ga zato ga mutumin banza ko da mutumin banzan ne ya fi maka alheri daga kyautata mummunan zato zuwa ga mutumin kirki saboda ka kyautata mummunan mutum zato kai kana da lada saboda manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah wala ko su dabi'u masu kyau guda biyu wannan birbishin su ba abin da yafi su shine ka kyautata wa Allah zato ka kyautata zato ga bayan Allah wanda umarni ko da mutumin banza da ka kyautata mai zato kana da irin sakayya da Allah tabaraka wa ta'ala sai ba ka duk umarni wannan aya akan ka muna na zato zuwa ga mutumin kirki idan ka muna zuwa ga mutumin kirki ya zama kamar ka ci zarafin shi saboda ka kirkiro abin da yake ba nashi bane ka lanta mai sa'annan na biyu misali zina tunda muke ne ba mu tabbacin an ce a rayuwarmu an ce an kawo ga wani ya yi zina har da shaidu hulun na ba shi mu ba mu tabbaci ba amma ba mu kore ba ne ba mu tabbaci ba daban ba a yi ba daban yanzu misali ce maluma suka ce wai wani hikima ke cikin yin haka wani hikima ke cikin yin haka shi ne na farko idan ka zo ka daga masinata zaune suna lalata da suke yi idan kai ka daga ka fadi ba ya gaba shi ka samu mutum uku su ne su karu kanka kun yi fudu to a lokacin ne za a yadda kuma ya kamata yadda na farko ya gani namiji na kwance kan mace haka ake so sabon hukunan duka su gani sannan a yi wannan hukunci wata rana za mu ji sai
tambaye shi ka tabbatar da lalle ka gani yace ya gani na biyu ka gani yace ya gani na uku ka gani yace ya gani da ya kai na karshe shi sayyidina Umar yace mai kaga da kai da musu ya kanka ya kuce ba kuma wani babban mutum mutumin kirki ne ka faɗi gaskiyar abin da ka gani sai yace gaskiya shi ya zo ya tadda kafanta yana wurin kanshi kanta na wurin kafan shi amma hutu ma'ana kanta na fesu nan kafanta na fesu nan shi ma kanshi na nan kafan shi na fesu nan shi ya sai dina umarci a zana su duka sai shi wa yadda cewa wallahi ko gobe na ce na gani bayan za da sai maza Allah ya tsaye sai dina umarci a kyale shi haka wurin a kyale a kawo shi haka wurin a kyale shi yanzu mace da ba muharramiyanka ba ba kalmarka ba ba kominka ba don akwai wanda musulunci ya yi da kwada kuna kadaita ba komi ba ne amma ba duk wanda ba ban ba su ciki shi aka ga ku kan gado daya da aka ku kan gado daya da kuma shi aka ga ku funtu ni da kai duka mun san komi na ya faruwa amma saboda kyakkyawan alaka na musulunci sai ya ce wai nan ne sai an tabbatar da lalle gashi a kanta sannan a yadda cewa an gan su hukun nan ba ai uku sun fi daya uku sun fi daya kuma a ka'idar shaidu wai da suka fi yawa sau da yawa kan su ake rinjaye amma ya aka zo kan mutum daya ya rinjaye sauran saboda me wa koya wa mutane da fasiri so da yawa wani na nan ana koya mai asiri amma da kanshi yake son ya tafi ya duba sannan wani da gudun da wata rana shi al'ada shi lokacin da yake halifa yana yawatawa ba kamar zamanin mun gaba da sarkin zango bai yi yawo kuma shi duka bai yi yawo kuna da mutane amma za ka samu wata kila lokacin wurin bai fi a babu su da shi a kotala ya zuwa cikin yawon gaba yana yawatawa yana lura da ababen da ke tafiya saboda shi ne sarkin duniya a lokacin a cikin wannan tafiye-tafiyen nan duka sai zai wuce sai yana jin wasu akwai da alama ana son a sami Allah sami Allah kuma ya danganci bangaren shan giya ne a cikin haka sai ya zo ya nemi kwaranga tsani ya ajiye sai ya tuba sai ya fara cikin gidan sai ya ce ya kama in ce na kama yana cewa ya kama su sai suka ce gaskiya ne mun yadda ka kama mu amma laifin mu ɗaya ne na Allah ya ce kar mu yi abu kaza mun yi laifin mu kenan amma kai laifin ka ya fi guda na farko Allah ya ce mana a Qur'ani wala tajassasu ku daina binciken juna abin da bai gano gaba a kyale da da muna so a gani shi mu so waje mu zauna amma da ba mu so a gani shi muka zauna daki kuma tare da cewa a kona babba muni shi ya fi abin da ka yi ma muni amma yanzu ya zama gadara shi ne mutum zai yi lalata da yari a fito cikin yan uwa yana zama yana fadi yana fankama shi ne Allah ala yi furta da su ne da kawo da kai Allah ya yi ruƙya ya yi tona ma asiri amma shi rufa ma asiri shi ka fito kana guda ma Allah ka yi fito na fito ka ci abin da suka gaya ba mun sai da Allah da ba mu so a gani shan kalabe gida sa'annan Qur'ani ya ce mana idan ku ta san mai gida fasallimu ala ahliha ku yi sallama zuwa ga mazuwa gidan nan idan an ba ku izini ku shigo ba ku izini ba ku koma aka tambi sai dina wa an ba ka izini ka shigo ku ce ba ba shi izini ya shigo ba kalifa halifa manzo Allah kenan wannan ya ce ma amirul mu'minina duwairu ababen da ya kewaye shi duwairu ababen da ya kewaye shi ke sa yanzu ya kai misali hadisin farko abokin shi ya shi kasalatani laysa faqama shay'un min ash-sharri sumu sanni billah wa sumu sanni bi ibadillah akwai mummunan dabi'u wanda yake saman su ba mummunan dabi'a da yafi su shine muna daga to zuwa ga Allah da muna daga to zuwa ga bayin Allah ka yi kyakkyawan mu'amala tsakaninka da Allah ba kyakkyawan mu'amala tsakaninka da mutane akwai matsala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa al-khalqu iyalullah
fa'urun iyalin wai halitta gaba da kake gani iyale ne na Allah ba iyali irin wannan muka sani ba iyali abin da lokaci mata ƴaƴa ba irin su ba ibadullah bayi ne wanda yake na Allah kuma mafi soyuwa a wurin Allah zuwa ga wanda bayin shine wanda ke amfanar da su shine wanda ke amfanar da su domin kuwa kamar da muka ce za ka yi kyakkyawan zama da Allah asalin shi bai kai za ka yi mummunan zama da Allah a kan bayansa ba saboda dukkan mutumin da zai nuna gaba bayan Allah yana cikin hasali saboda suna da gida suna da mai gida wai ka auna kai ka sake akuyanka ta je ka ci gari da na da zo shi ka ga alamar ta haji kafar tauda ma'ana an buge ta kafar ya yi rauni da farko abin da mutum ya kamata da aka tambaya ne akuyanka hanya ba ta yi wani abu kuwa amma shi na nemi wa ya buga ta kai dabban ka kenan dabban ta da cewa ba kai ka halice ta ba sai sayar maka ne to Allah shi ya halitto mu shi ya halitto mu ke sa da ka taba iyalin shi ba ku zama da shi lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal khairun nasi man yakunu nasa kinyanyen mutum a cikin mutane shine wanda ke amfanar da mutane ke sa idan mutum Allah tabaraka taala ya taimake ka kana da kyakkyawan zama tsakaninka da mutane shedu mai kyau da nasu maka yakan zo maka alheri an wuce da gawa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yabi wannan gawa aka yabi wannan gawa manzo Allah ya ce wata bacci aka sake wucewa da wani aka ta mummu na zo zuwa gare ta shin manzo Allah ya ce wata bacci sabon shi da manzo Allah me kake nufi da wata bacci guda biyu da ce da farko wata bacci ina da jannati ta wata bai zuwa shiga aljanna na biyu ya kuma sake cewa wancan kuma shi ma wuta ko wuta ya tabbata a gare ta saboda me alaman kyakkyawan zato da ake yi maka yana gwada kyakkyawan zamanka da mutane haka nan kuma mummunan zato da ake gwada maka yana gwada mummunan zama da kake yi tsakaninka da mutane ke sa matsalar da ke nan da yawa kenan tsakaninmu da juna muna da matsala ko saboda ka lura da gani da a zo wurin ibada za ka ga ga kafaran talaka ga kafaran mai kuɗi ga kafaran sarki kuna sahu guda ba bambanci amma na da ya fita masallaci ko wurin taron kuka hannu akwai wani kujera da ka gani kama ka sayar da kuka duka ana koya maka kyakkyawan mu'amala da Allah wata rana kuna sai za mu yi sallan gawa maganar ne ya razana sosai ya razana sosai muna san shi Allah a daina ka sanwa a daina ka san shi wani ce kai zai da shi Allah ka gyara su ce da kawai ka ji wani magana da hikima daidai sai Allah gyara zuciya da kawai in zuciya ya samu problem yadda zuciya ke da problem na mai shina kawai duniya kowa haka yake amma zuciya shi na da kyau shi na kama a'a ai ba masala a kyale a kyale a jirga ba a kyale a jirga ba a cikin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da mutum zai samu masala tsakaninka da shi ko tsakanin wani da wani shi ka kira shi sai kai mai nasiha tsakaninka da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa kan zala wa hakika ta kawata shi amma da abin ya faru shi ka sai a cikin jama'a ka ballasa shi manzo Allah wai ka tosarta shi shi sai da daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan addu'a akai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma ahsin khalqi wa khulqi Allah ka kyautata halitta na kuma ka kyautata da bi'una wani ruwaya yace Allah ka kyautata halitta na ka kyautata da bi'una kamar yadda ka kyautata halitta na a can shedo ko aksin wannan magana shi ya ce Allahumma jannibni munkiratul akhlaq Allah ka nisantar da ni ga wurin mummunan ɗabi'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ni da kai muke zata cewa zai yi zama masala a wurin shi ba shi
Ya
يا رب إن الشر قد ظهر ولا أريد حياتي بعد ما اشتهرت. إتي أصير يرجع يترو أما كون بكاتا وزوء أنا أزوري أبايا أنقاني شيء أنا يكبرش أبي تمايا ونو تمي دواني أعوذونا bakowa bane amma ka kamanta wannan bakowa bane wuri kamar shi ne kuma jawaba bakowa bane wurin Allah ba gaskiya bane so da yawa shi ko ran da cewa na fa'in basin dimrain akbara law aksara bil mawra abarra kad da rawo hadisi ce la abarra wai za ka gaban so da yawa rangoki yasa ko da ka fata shi ya kura ma na ya dauka amma ce da wani lamari ne zo mai wuya ya daga hannu ya ce ma Allah Allah ka musu yace Allah ya gaskata mana Allah ya yi shi yasa abin da ake so kaka ya dubo ka ga mutum ya mai mutum banza kan face mu gwada haka yake ka ba gaskiya ba Allah yana da bayan shi iri iri shi yasa Allah sa gane inda kuka yi kuskure a ga farta mana inda kuka yi jeje albarkaci wa ga ba duka ne assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu at-takbir التكبير الله أكبر ولله الحمد دوبون تباتا وقوديا زوادا بالميمو فضيلة الشيخ الأستاذ شعيب إبراهيم سيسي جماعة منجزا تقولي دائمنا جميلة مكارم الأخلاق مكارم الأخلاق shine abin da muka rashe shi a cikin zamantakewarmu abin da ya kawo mana ci baya kenan mu musulmai baki daya da farko kana takawan kai musulmi ne ka yarda babu sarki sai Allah babu abin bauta da cancanta ba shi Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ma na yadda la ilaha illallah muhammadu rasulullah muna sallah biyar bankara daya akai ya ga musalloli shida ba kai ma haka muna azumi wata daya a cikin watan ramadana mu duka muke yi muna zuwa haji mu duka wuri daya muke zuwa zakka mun yarda da shi to don Allah wa'anda ababen da ya hada mu yaya za mu bari wani abu kankani ya zo ya raba mu wani ya ce ni ne Tijaniya wani ya ce ni ne Ahlus Sunna wal Jama'a wannan ya ce ni ne Shi'a wannan ya ce ni ne kaza salafiyu wannan ya ce ni ne ibadiyya munji ra'ayi ne ibaratuna shatta wa ma'anaka wahidu wa kullun ila zaka al-kamali yushiru duka fatanmu mu bautaci Allah mu je mu haɗu da Allah yanda muke so amma ra'ayi ya bambanta kowanne kuma ka kama kokarinka ka sadu da Allah to don Allah ra'ayi ya bambanta kuma amma manufa ɗaya ne to ya za mu bari rarraba ya zo tsakaninmu alhalin manufanmu ɗaya Allah annabi bayan mun fita haka mu musulmai gaba daya ga ababen ci gaba da yawa da ya kamata mu yi amma saboda rashin makarimul akhlaq ba mu iya yi yanzu misali unguwar nan kai ka kirga masallatai ya wata kila ya kai da ni wani wuri ma ga masallaci banne da masallaci wa'annan su wanda masallaci suke sallah ba su sallah wanda masallaci don Allah wannan yaushe za mu samu ci gaba
kullum mun sauri ne mu gina masallaci ba mu gina masallaci abinda mutunci kike da wannan da kaga ya gina masallaci kuma masallacin ma yana yiwuwa masallacin bai cika she kai ma ka samu kudin ka maimakon ka gina masallaci she kuma ka gina wani abinda musulmai za mu ci amfaninsa misali ka gina hospital ko ka gina a'a wani babban makaranta wanda ake karatu na zamani da za su amfani da Allah mu je gaba ba she kai kuma ka zo kai ma masallacin da ka gina kusa da wannan masallaci wannan shi ma da ya samu kudin shi shi ma masallaci zai gina a kwana a tashi ya bude jumma wannan shi ma ina gani a to ni ma da ya kamata in bude juma shi ma ya bude ga juma a kusa da juma don Allah yau har a waye gari a zo ana buga juna don Allah yau sai za mu samu ci gaba yana daga cikin misali ku musulmai kwanakin baya ba da jimawa ba mun gani kan facebook ana jefawa kaza kaza eh an samu contract masallacin kumashi wani mai kudi ya ce zai dauki nauyi a gina muna sabon masallaci shi aka zo a zauna da manya maganan ne da ka gani an kuma facebook kowa na faɗi ka futar shi wani ya ce wai gashi an ce za a rusa masallacin ne a gina sabo shi aka samu wasu ba su yadda she ne a gyara inda za a kara wani abu a kara ne wai don su samu kudin su ci shi na shi ra'ayi kenan yana ganin tunda an ce a rusa ne a gina sabo she aka ce a'a a yi gyare-gyare ka san ne kudin gina sabo da kudin gyare-gyare ba zai zama da ya ba wai to wai da suka kawo ra'ayin kar a rusa nan suna bukatar ragowar kudin ne su ci dan uwana musulmai yaushe za mu farka bacci me kudin ya samu kudin shi shi ya ce shi masallacin ke so a gina ko kuma shi ba mu bukatar masallaci masallacin tumawa mu ga yaushe ya taba cika yaushe ya taba cika ga masallacin ga dinga in a za a duba wani gari ne da ba su da shi a ce a gina musu in kuma a dole shi cikin kuma shi a mu masallaci ba mu da masala a zo a gina muna hospital na musulmai ko kuma wani university ko training college na musulmai jama'a ba mu ci gaba ba she aka zo kamar masallaci wannan wai yanzu za a rusa don Allah an gina sabon masallaci na zamani shi ne sa karbi sallar mu ko zai sa multiply mu da ladan sallah mun saura kullun musulmai muna gina masallaci ba mu gina masallaci masallaci ya kamata ka gina ba masallaci ba in mun komo wurin individual na samu kudi yana ganin shi aikin alhairi duka da ya sani shine ya kai mutane maka ko kuma shi yayin je maka yayin umra to ya kira kirgawa na yin so kaza aikin lada ne ka samu lada amma wallahi bai kai ka dauki mutum daya wanda yake jin yunwa ba yadda yanda zai yi rayuwarsa ka taimake shi ka taimaki diyan shi su yi ilimi su samu yadda suke so amfanin shi da za a ci wallahi ya fi umrar da za ka yi so dubu shi ka samu mai mutum ya samu kudi ya ka wani da wani ina so kai ka maka kuma wanda zai za a kai shi nan watakila ka rufa shi na ci ma ya gagare shi na ci ya gagare shi yaran shi suna zuwa makaranta biyan kudin makaranta ya gagara suna zuwa school fees ya gagara amma ga ba za shi maka
ce wani kasin gaskiya ka rufe ni da alheri amma wallahi halin da nake ciki don Allah da ko so cikin kudin ko ka raba biyu a bani rabi to wannan mai kudin ga shi a duniya bai ga mutumin banza kamar wannan ba shi wurin shi bai ga mutumin banza kamar wannan ba zai ce mutumin banza na ta ce za ka kai shi maka ka zawo shi a bashi a bashi kudin to in dai muna da ire-iren wannan ra'ayi to shi samu ci gaba da Allah taimaki wani bai da hali ka taimake shi gobe ba shi za a sake taimako ba shi ma ya taimaka ma wani in dai ba muna da wanga makarimul akhlaq ba muna fahimtar wanga ba ba yanda za a yi mu yi daidai karshe mu kuma da muka ce muna bin hanyar sufaye muna ahlut tasawuf me ya tasawuf tasawuf yana wanke zuciyar mutum ne ya gyara ka kana ganin kanka jikin dan uwanka shi ma ya ga kanshi a jikinka amma yau haka muke mu duka yan tijaniya muka hadu a karkashin faila ta Shehu Ibrahim yau ba na wani wani ba Ghana kawai zai misali don cikin Ghana muke muna da yan jallo akwai yan sise akwai yan usubaniya akwai yan gashi kuma ba ne ni dan jallo me kake yi shehu na dan jallo kai dan sise shehu ka ne sise wani shehu sani wani shehu sani wani duka shehu ne na tarikar tijaniya mu'azziman li ahlihi jami'an Shehu Ibrahim ce ka girmama duka yan tijaniya la siyama al khasa balle ma ke bantattu VIP a cikin tijaniya su ne ba shehu ne da mukaddamai yace kun ka zama muti'an mai biyayya zuwa gare su su duka ina ka samu zagin wanda shehu ka tabbata fa an ka zagi shehu na zagi shehu ka na zagi shehun ka kai ma ka zagi shehu na shehu sauran muna zagi yin haka ya gwada ba ku san me kuke ciki ba a karshen nan tambaye ka jallo wa yake takama da shi ka ce mai Shehu Ibrahim sise wa yake takama da shi Shehu Ibrahim National Chief Imam Shehu Ibrahim Shehu Salisu Shehu Ibrahim duk shehu na mu na kuma shi ga Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim kuma ba ya da alkibla kaman Shehu Tijani shine khalifin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu Shehu Tijani kuma yace man ya'rifuni wahdi wanda ya sanni ya sanni ni kadai to duka ga inda marja'in mu da yake duka asalin mu da yake me zai kawo kiyayya da gaba a tsakanin mu bai yiwuwa fa in girmama babanka yadda kai zaka girmama babanka haka kai ma bai yiwuwa ka girmama babana kamar yadda ni zan girmama babana haka shehu na bai yiwuwa ka ce mini in bar shehu na in zo in kama shehun ka bai yiwuwa in ce maka bar shehun ka ka zo ka kama shehu na bai yiwuwa dukkan su ka zurke su sun kai ka zuwa ga manufa to me ya kawo bambancin ainihin sabani tsakanin mu har ka ga mutum da carbi kana bukatar kuma ka duba wani abu daban a wani gari ba cikin wanda ya ba cikin mu yake wani gari kaza ya kai ana mai ana muna na zato muna muna na zato zuwa ga yan uwa bari muna muna na zato zuwa ga yan uwa baki daya
shike sa kaga ba mu samu ci gaba a cikin damarin mu wani harkan duniya kaga wani hadu mu yi amma kuma sai mu ce kuma akwai sabani kuma a tsakanin mu har na ma kana mu'amala da su har na kuna kana mu'amala da su balle yan uwanka musulmai balle yan tijaniya shi yasa lokaci ya kai mu ne majalisar shababu tijaniya mun ga ya juna gaskiya kai da kaji oho kai da har wayo kai kana kan ra'ayin ka ni dai shewa ne shewa da ni bai iya komai ba da zage shi ko kaza kaza ya sauran naka kar ka zama kana yin ba ainihin yan uwanka mugun fata sufi ana bukatar ka gyara zuciyarka ka nemo ma kowa alheri shehu sariyu sakti yadda Allah ya tabbata a gare shi yana cewa yayi shekara 30 yana roƙon Allah ya gafarta mishi akan wani laifin da yayi ka san laifin da yayi waira wata rana yace alhamdulillah na gode wa Allah to yana istighfari Allah ya yafe mishi alhamdulillah da ya fadi kana bi in ba yi bayani ba ya shige wa mutum duhu alhamdulillah kuma laifi ne wai me yasa a garin su a kasuwa yana da shago a kasuwa she aka yi gobara yana gida aka bashi labari ai wuta ya kama a kasuwa shagunan nan duka sun kone na amma dai naka kai sauran bai kone ba she ce alhamdulillah ya zo ya zauna ya ce ya yi shekara 30 yana roƙon Allah ya yafe mishi alhamdulillah da ya bi ma'ana ya ji daɗi shagunan yan uwansa ya kone shi kadai nashi bai kone ba wannan in dai kana jin irin haka zuciyarka kai ba sufi bane jama'a mu gyara tabi'un mu kama makarimul akhlaq mu zauna da mutane yadda ya kamata da haka ne za mu samu yadda muke so Allah ya saka da alkhairi arwa yau tambayoyi ba wanda ya zo da wani tambaya kar mutum mu tashi ka ce kamar wallahi da na so yin tambaya mutum ka zawo to mu dai mun gaya maka malam harun sharif shine wanda zai amfanar da mu shine malami na biyu da zai amfanar da mu za mu gabatar da abin magana zuwa gare shi ya so mu ci abin da zai gaya mana falyatafakkal mashkurun wa jazakallahu khairan